mun tuba Allah mun tuba, mun tuba Allah mun tuba, mun tuba ba za mu sace ba, mun tuba Allah mun tuba, mun tuba Allah mun tuba, mun tuba Allah mun tuba, mun tuba ba za mu sace ba, mun tuba. To kaga boko wasu na ganin asara ne, domin idan ka kare tsayar a aiki ne, a maimakon cancanta tafin da kowanne, to sai sanayya ta ɗage ɗiyan maki rauni. Shi ma karatun Islam ana ta suka ne, to wanda ya yi sha'ada ganin ba ƙauye ne, idan da kwali ilai za ya ni'ima aiki ne, in bai da kowa in yayi sa'a a titin ne. To kun ga waƙar ya kyauta duk mu gyara ne, domin a waƙar wani ɓangaren haramun ne, shi ma kiɗa in ka matsa kaɗan haramun ne. Shi masu kuɗi na ta doka gefenta, ka duba yanzu bala'i mun a ciki tsundum, kisa da zuba da jini bindiga bugun dumdum, ya'ya dubu sun afka a mara ici tsundum, ka kirga mata masu tankaba aiki jim, kuma muna kuka har mun yi jungum jungum. Wasu sun ce matsalar a shugabancin ne, waɗansu na cewa mutuwar zukatan ne, mata su ci zaluncin maza da ruwa ne, maza su ci mata sun ka sauya hali ne. Malam wallahi ya walle fuka da shirka ne, wallahi malam aikin mu yayi muni ne. Zan so a ci mutuno duniya a da laifi guda na al'umma zamanin da kan ja a hallaka duniya arne da mai yadda. A yanzu inda har gaskiyar faza na faɗa, laifin mace nema nesa ko yana tsada. Allahu ya fi mana karkado ba aikinmu, wayo mutane na gaban ku gane ba, batu na tauye mudu ba sai a kwano ba, kama tsalitar mai bai kamar halali ba, ka sai da ɗaya a biyu ba ka kyauta ribar ba, mai farisi shi ma bai biɗo halali ba. Allah ka sa al'umma mu kyauta halin mu, Allah ka samu dace, ubangiji ka ba mu zaman lafiya, ka haɗa kan musulmi baki ɗaya.